idan ana maulidi lokacin sallah dama ana so a karantar da mutane waye annabi mai halin annabi. To in ko za a bi halayen manzon Allah ya jinkirta sallah, shayanan sun jinkirta sallah, saboda ana cikin yi sai a yi halin annabi, sai a daga aje a yi sallah, kaga halin manzon Allah ke. Saboda muna jan hankalin su da yawa ma masu maulidi an fita mauludi, wani ma ya zo maulidi sai an zuga shi kamin a zauna, to annabin aka zo zuga ko shi oho, sai an yabe shi tukunna, waya ce za a yi mawani kasida a kan ne shi tijarar lila da ala nuran maulidi an tambaye shi yan wannan daren na maulidin manzon Allah ne, me za mu yi mai karatun Qur'ani, ce ba mahallin shi bane, kai ta yaban annabi ne. To an ce a yaban annabi, karatun Qur'ani ma an ce ba mahallin shi bane, kai ka ce a yabe ka tukun, ka zauna je na wannan da shirme ne, ka gane. In ba ka iya ma wani abin da za gaya mutane ba, yi alburda, yi hamziya, yi diwani, ka yi maulidi. Ba sai ka je wani bai da abin faɗi ta kirkire ya kawo wani tatsuniya ko yi wani bayanin da hankali ba zai kama ba. Na taba zuwa wani maulidi wai sai na Abubakar ya zo, sai ga mala'iku 70,000 sun buɗe fuffuke, to wai tambaye shi kawai nan na muka jabo mala'iku 70,000 ne, ai kuna wurin ko wai mala'iku 70,000 wannan sun buɗe fuffuke haka, ina za su? in ba ka da abin faɗa yi taniya, yi alburna, yi hamziya, ba sai an ce maka malami ba. Malaman ma da suke faɗa wanda ya san abin da yake sani, tsoro yake ji karyawa annabi karya. Masu Allah ce man ka zaba alayya muta'ammidan fale ta bawa a makarahu minan nari. Kana so ka kirkiro wani abu wanda ba annabin haka yake ba kai masa karya, annabi ya ce mazaunin ka wuta, an yi ba yi ba kenan.